'Yan Najeriya masu abin mamaki. Wasu 'yan Najeriya guda hudu sun makale a jerar jirgin ruwa da nufin za su je Turai amma sun tsinci kansu a Brazil. Biyu daga cikin suka ce su wallahi ba Brazil suka so zuwa ba, don haka a maida su Najeriya. Biyu kuma suka ce za su yi maleji. Nan kamar ku gani wani dan sanda ne gansu ba su sauka a Brazil ya kai musu ruwa domin ya kawo musu agaji. To ga yadda labarin ya kasance, su dai 'yan Najeriya kamar da na gaya muku su hudu ne. Guda uku kansu a haɗe yake. To sun hau jirgin daga Najeriya da nufin za su je Turai. Kun ga Turai tana can sama a nan wajen, su Germany, su France. Sirgin ashe Brazil zai je ba sani ba. To na ukun shine zo da karshe da je shi ma yana tsoron ya hauka da su turo shi ruwa amma dai ya hau. Sai da suka yi tafiyar kwana 10 a jelar jirgin nan tukunna suka zo Brazil. Babu ci, babu shaga, guzurin su ya kare. Gashi kuma jelar jirgin kamar karama amma fa ba karama bace, doguwa ce. Idan ka ci aka dirgo ka sha ruwa, jirgin zai tafiya ya bakka ko kuma ma ka mutu. Kuma sannan shi kan shi ruwan kogin ba lalle ka iya shan shi ba saboda gishirin shi. Amma fa akwai wani hanzari ba kutu ba. Wasu mutane suna ganin da cewa wallahi murya waɗannan ba ta kama da 'yan Najeriya ba, ma'ana accent ɗinsu. Bara ku ji kaɗan daga cikin shi. Brazil and customer the migrant there should have pity on me, have mercy on me to maybe look for. Shin wannan za a iya kiransa jarumta, kasada ko kuma hauka? Hala samu dace.